anya ta yiwu tare da tambayar sanin wai a ina ne za a samo kuɗin zartar da waɗannan ayyuka ƙara da ƙarau a cikin 'yan shekaru ƙalilan ne na wa'adin aikin da ya saura ga shugaba Muhammadu Isu za a wannan aiki a tsawon shekaru 50 da suka shige in ji su. Mayan birane na ƙasar nan ba su samu wani wato sauyin a zo a gani ba baranta ma babban birnin Yamai a yau ne ake buƙatar a gyara mayan birane na cikin ƙasa. To a yau Muhammadu Isu ya buɗa ya samu. Ya buƙaci gyara mayan birane na ƙasar nan tamu kuma Allah ya kama mashi haka ta tabbata. Mayan birane na ƙasa sun ci moriyar wannan su shufo za'a ta shugaba Muhammadu Isu a soma da cibiyar ƙasa babban birnin Yamai madubi ga masu sallama ma ƙasar Nijar. Babban birnin Yamai wanda a yau sabbin sauran bene ke kulluwa kamar dai su da kansu ne suke gina kansu sabbin hanyoyi da hikimomin zamani waɗanda ke yin zozo da na ƙasashe masu hannu da shuni. Filin jirgin sama Jori Hamani nan birnin Yamai ya ce Nijar da yau da jibi da gata da ke ake damawa da zirganiyar jiragen sama. Kuma a kowace rana ta Allah kaga wata sabuwar hikima ta bullo a babban birnin Yamai a wuri-wuri daban-daban. Hikimomin gine-gine waɗanda ba a taɓa gani ba a tarihin ƙasar Nijar. To ku diba wannan hanya mai suna hanya kwalta tsantsanta, hanyar Boulevard Tanimun mai ɗauko tushenta daga hilin sukwa na nan birnin Yamai ta gewaya unguwar wadata da ungoyin rutu da filange ta wotsinke shato tawai-tawai ta ratso unguwar francophonie ta wotsinke unguwar gudal wucewa ton dibiya aiki ya sha kashi malam. Mu iso ga sabon babban gidan likita hospital general de reference na nan birnin Yamai wanda ya kasance gagar misali wanda ya yi misali ga ƙoƙarin shugaba Muhammadu Isu ga tabbatar da ƙoshin lafiyar al'ummar Nijar. Da échangeur Mali Bero, da échangeur Jori Hamani, da échangeur Rond-Point de Martyr suka taru suka ƙara danƙon hikimomi da kwalliyar babban birnin Yamai. A nata waje, ƙasaitattun na'ura ta ba da wutar lantarki ta goru banda tana ba babban birnin Yamai daman garin Suru ga doguwar datsewar wutar lantarki a halin yanzu. A yau, a yi bikin aza tubalin farko na gina wani abin alheri zuwa ga al'umma a gobe a biki na kammala aikin gini na wancan gida na neman ƙaro al'ummar Nijar. Gidaje ne, sauran beni ne, hanyoyi ne, waɗanda ka dube su kawai da ido to wani abin farin ciki ne. A tsawon shekaru 10 cir da suka shige tsarin kawo sabon lumfashi ga al'ummar Nijar na ci gaba da lumkan mulmushin 'yan Nijar. Da masu shaku, da masu ra'ayin anya ta yiwu a yau sun tabbatar da lalle kowane aiki yana ɗauke da sharaɗi guda, sharaɗi na niyya wadda ta ba da damar zartar da waɗannan ayyuka. A shekarun baya, da ka tashi ƙilga mayan gidaje ko hanyoyi a cikin babban birnin Yamai da kati 1, 2, 3 sai ka tsaya. To amma a yau daga 20 sai ka ƙara lissahi. Ayyukan gyaran gotoci suka ce gusaba wuri, inda wannan wuri da ake ce ma Guntiyana wanda kamun ya samu wannan hikimomi to wani kataɓarar rame ne, wani ƙasaitaccen rame ne wanda ko ka shagiyar kursu ba ka iya ratsa shi a kwanan baya. To a yau shi ne samu hikimomi na nesa zaburo kai kallo. Kuma faɗuwa ta zo daidai da zama saboda yana makwabtaka da wannan sabon tsoron bene na ofishin ministan kuɗi, ministar da finance. A gaishe ka shugaba Muhammadu Isu wanda ya ɗauka ko nuna cewa ba ta yadda za a yi ya kasa kai waɗannan kaya. Shugaba Muhammadu Isu ya kai waɗannan kaya, abin da ya saura shine namu da ɗiyanmu da jikokinmu da kama kunnenmu mu riƙe da cewa
saboda mu ne aka yi su abubuwan alheri domin karuwa al'ummar Nijar to kada Allah ya tsarna amin summa amin